shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, yau ma Allah mai kowa mai kuma ya bani iko da fito da ja hankali ga ɗan uwan musulman duniya. Alhamdulillah, yau jan hankalin da zai shine akan mutuwa. Ina kira ga ɗan uwa musulmi na duniya mu dinga tuna mutuwa. Ku dinga tunawa ɗan uwa musulmi duk sakan idan ya wuce dinga tuna mutuwa. A dinga tunawa duk sakan idan ya wuce yana kusantar da bawa ga ajalinsa. Amma gane hakan abu ne mai tsananin wahala a wannan zamani namu. Ina kira da al'ummar musulmi domin su kasance masu tuna mutuwa a kodayaushe. Ka dinga tuna mutuwa ka annaka ta mutun na gada, kamar cewa gobe za ka mutu. Wato aka ce gobe za ka mutu, za a ga bauta, za a ga abubuwa na kwarai. Ina jan hankali ga 'yan uwan musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama lafiya. Allah ya ƙara mana soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.